barkanku da zuwa wannan channel tamu. A cikin wannan bidiyo zan nuna mana yadda zaka kirkiri bidiyo kalar wannan a cikin Blender. Blender dai wata 3D software ce wacce ake kirkira abubuwa da dama a cikin ta, a ciki har da kalar irin waɗannan bidiyo da kuma animation. Kafin mu ci wani bidiyon mu ga sabbin shigowa wannan channel tamu, ku danna mana alamar subscribe sannan kada ku manta da like din wannan bidiyo. Bayan ka bude Blender za ta kawo maka wannan fuska kamar haka. Za mu danna VFX, zai kai mu inda za mu ɗora bidiyon mu. Sai ka nemo bidiyon ka, zan ajiye muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo. Za ka taɓa set scene frame, kai tsaye Blender za ta ɗauki bidiyon ka ta saita maka frame ɗinka. Gashi nan za ku ga kusan frame 800. Sai ka danna prepage ita kuma Blender za ta yi ƙoƙarin ɗora duka bidiyon a cikin Blender domin ka buɗe shi ba tare da ya maka wani scratch ko wani abu ba. Bidiyon nan yana da tsayi sosai, don haka zan rage shi daga frame kusan 800, zan mai da shi ƙarami. Zan ɗauki aƙalla frame 250. Gashi kamar yadda kuke gani. Yanzu abu na gaba da zan shine zan ɗauko kalar motion tracking na wannan bidiyo. A cikin Blender za ku ga akwai kalar type of motion, ga sunan perspective, affine da kuma location, rotation da kuma sauransu. Za dai ka duba ka ga wani irin kalar motsi ne a cikin bidiyon ka wanda ya dace da daidai abin da ita Blender za ta fahimta. Yanzu kun kalla wannan bidiyo za ku ga akwai motsi sosai saboda zai shiga, zai fita, zai tsuke, zai waye. Don haka zan yi amfani da affine din nan. Yawa, sai kuma kai detect features kuma shine Blender za ta kokari nemo daidai point din da ya kamata ta maka tracking din bidiyon ka. Kamar yadda kuke gani gashi nan Blender ta bani wasu point ga sunan, so zan ƙara yawan su saboda sun yi kaɗan. Nan gun shine inda za ka ƙara yawan su ko ka rage, don haka zan ɗan ƙara yawan su. Abu na gaba da zamu yi shine zamu yi tracking din su. Za ka select din su, sannan sai ka danna kan wannan panel din, ka jira shi zai je har ƙarshe. Kamar yadda kuke gani gashi ya gama. Daga ƙarshe sai ka sake detect features again, sai ka sake danna wannan kan panel din, zai koma baya kenan, zai sake maka tracking. Za ka jira shi ya gama, sai ka nemo frame 130 ka dawo tsakiya, sai ka sake detect features, sai ka sake tracking ka danna na gaba ya je zuwa can gaba kenan. Sai ka sake dawo kan frame 130 ɗinka, sai ka sake detect features again, sai ka danna baya. Yanzu complete, kaga ko ina ka yi tracking din ko ina a cikin scene ɗinka, babu inda baka yi tracking ɗinsa ba. Duk gasu nan sun fito sosai. Kamar da kuke gani wannan shine kalar tracking din, gashi nan. Daga sai mu je kan solve. Abu na gaba da zamu shine za mu zo kan nan gun focal length. Nan idan har baka san a misali kan da wani focal length kai amfani ba, tunda kaman idan da kyamara kai amfani ka san focal length na, amma idan baka san shi ba kawai sai ka zo kan nan gun kai tikin ɗinka kawai da optical center da radical distinction, duk sai ka yi tikin ɗin san baka san su ba. Sai ka danna solve camera motion din nan, sai ka danna shi. Kamar yadda kuke gani gashi ne na calculating, gashi kusan furtu, wanda in dai ni muka lamba irin wannan tracking din ka bai daidai ba kwata-kwata, ana san lambar da ta kaza 0.5 kenan. Za mu je kan clear up, sai mu je kan filter, zai mana selected din makan da ba su da kyau, sai mu goge su. Kamar da kuke gani duka yanzu ya goge mana duk wata maka mara kyau. Idan ka sake selecting din su, in kai solve camera, yanzu za ku ga ya bamu exact yadda muke so. Ya bamu 0.3, wanda tracking din yayi kyau sosai kenan. Abu na gaba da zamu shine zamu scroll mu je kasa. Nan gurin shine inda zai seta mana duk wani setup din mu. Zamu je can kasa, zamu sa background din mu kenan, background din bidiyon mu kamar yadda kuke kallo gashi nan ya fito a can. Sai mu danna na kasan sa setup tracking scene. Kai tsaye gashi nan Blender ya sa mana 3D mesh din mu a daidai inda muka yi tracking din mu kenan. So abu na gaba da zaka yi shine zaka zabi maka guda ɗaya
ka saita ta a matsayin origin kamar inda kake so mesh ɗinka ya kasance. Gashi nan na zaɓa guda ɗaya, na sa ta a origin. Kamar yadda muke kallo kun ga ya sa min shi a daidai setting inda na zaɓi maka guda ɗaya kenan. Abu na gaba shine zan zaɓi maka guda biyu in saka shi a matsayin scale ɗina, tunda in kun kula yayi girma da yawa. Zan saka lambar ta kasance mai ɗan girma haka, bari in sa 6 sai in sa 6 fidan ga kamar yadda kuke gani ya ma yi ƙarami sosai. Bari nan ƙara lambar, dan rage lambar. To kamar yadda kuke gani dai yanzu gashi nan na rage lambar yayi. Abu na gaba da zan sake yi shine zan ɗauki point guda uku zan saka shi a matsayin fulo kamar siminti kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan automatically na shigo da blender, duk wani information gashi nan duka ta shiga mun da shi, wanda tracking din mu yanzu yayi sosai kenan. Abu na gaba da zan yi shine zan je kan layout, zan danna plus din nan, je kan general nemo layout. Wanda kuke gani ya dada ni fuskar blender gashi nan, na danna kan camera sai kawo kan mesh din mu da ya saka mana gashi. Yanzu idan kai play zaka ga ya zauna sosai gashi nan, tracking din mu yayi sosai, za ku ga ya hau kai kan fulo, wanda a kanan za mu iya saka duk wani abu da ya kamata mu saka a cikin bidiyon namu. Abu na gaba da zan yi shine zan yi kokarin jawo mesh din mu in seta shi akan fulo din mu. Gashi nan zan dan yi scale ɗinsa, zan dan ja shi can dan gaban dan ƙara scale ɗinsa. Wannan clip din bai da amfani, don haka zan goge shi in sako wani, zan ɗora wani, zan dan ɗago shi in kawo shi daidai inda za mu setup ɗin sandan mu. Abu na gaba da shine zan danna kan wannan abun na ƙarshe. Yawa yanzu zan canja shi daga EB ya koma kan circle, sai in dawo kan wannan properties din, in dawo kan film, in ja shi ƙasa ga transparent nan sai in tick a kansa. Yawa kamar yadda kuke gani yanzu kun ga ina kallon background din mu kenan. Abu na gaba da shine zan ɗauko light kenan, haske. Zan dan ja shi sama sai in dawo kan panel din shi kan salad din, sai in dan adjustment din strength ɗinsa kamar karfin hasken kenan, bari in sa 4.1. Zan dawo in taɓa light din daidai kan wannan jam, zan dan yi adjustment ɗinsa, ina so in ga shadow din inda za ta kalla. Gashi nan kanta ya dan fito hasken, za ka duba ka ga inda kalar shadow din ka yake, wanda kuke kalla daga can za ku ga shadow din ta dan kallo nan inda na saka, inda na yi kalla. Shi ne zan mun gama setting din mu, za mu dawo kan solid din mu. Tube din namu shi ma ya gama amfani, don haka zan goge shi. Abu na gaba da zan shine zan ɗauko 3D din da zan yi amfani da shi. Gashi nan zan ɗauko shi, zan yi selecting, zan cire abin da bai da amfani. Kamar da kuke gani gashi nan na shigo da shi, zan dan ja shi sama, ya kankanta da yawa, don haka zan danna S to scale, zan yi scale ɗinsa, ƙara girmansa. Zan yi kokari zan yi adjusting ɗina, zan matsar da shi inda ya kamata da duk wani position ɗinsa. Yawa abu na gaba da zan shine zan yi selecting ɗin shi wannan beams ɗin, kamar me zan ce masa ne, sai in dan ja shi sama, in kai shi daidai kan wannan box ɗin inda zai falling, zai faɗo kenan. Gashi nan yanzu yayi seti da inda zai faɗo. Yawwa
abu na gaba da zan yi shine zan je kan physics, zan yi fara selected da wancan din sai in danna rigid body daga active mai shi passive, shi plan kenan kan simintin kenan, sai kai selecting din shi ma kansa box din, zan yi selecting ko box nan da kuma kofi su ma zan sa musu rigid body. Zan da kasa da wani gudun da aka sa shape, zan canja shi daga wannan zuwa mesh, sai shi ma plane dina zan sake selecting ɗinsa amma shi wannan karan zan sa box, sai in da in selecting ɗin pin in sa masa rigid body, dan ƙara gram ɗinsa kamar nauyi, sai in scrolling ƙasa in zo kan surface require in ƙara friction ɗinsa, in ƙara masa bouncing, sannan zan sake selecting ɗin plane ɗina shi ma zan sa masa bouncing, sai in selecting wannan box ɗin da kofi shi ma zan sa masa, zan ɗan shi nake ji iya banda bouncing zan friction ɗinsa zan ɗan ƙara kaɗan, sai in ɗan danna play mu gani gashi na kamar da muke kalla ya faɗo ya faɗi kansa gashi nan zai faɗi, so zan yi play ɗinsa. Abu na gaba da shine zan yi duplication ɗin shi, zan ƙaƙƙara shi da yawa kenan. Yawa abu na gaba da zan yi shine zan dawo kan nan panel ɗin, zan danna shi, zan dawo ƙasa kan rigid body in ja ƙasa, crashing ja ƙasa gashi nan akwai back, sai in danna back, zan jira shi automatically har ya gama, kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga yana lissafawa, yana gama sai ka danna play, gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan ya watsu, gashi nan zan zoom in, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ɗan girma da yawa ma sosai, don haka zan ɗan yi wani gyare-gyare, amma kafin ka gyare-gyare ka tabbatar ka danna delete back, wannan back ɗin da kai sai ka goge shi. Yauwa bayan na gama sai in dawo in danna back animation, zan sake jiransa har ya gama, bayan ya gama zan sake danna play kamar yadda kuke gani gashi nan perfect, yanzu komai yayi sosai gashi nan. Don haka sai ka duba haka idan baka da wasu gyare-gyare abin da ya rage maka shine sai rendering zaka fitar da shi kenan.